na taya daukacin al'ummar musulmi zagayowar watan haihuwar fiyayyen halitta sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. So masha Allah, ga shugaban yan agaji na rike da tuta shi ma yana nuna ba da gudunmawarsa. Alhamdulillah ga jami'an tsaro nan su ma. Malam Abba mun zammila kenan, Allah su ke ka lafiya. Masha Allah. Masya Allah. Yan Abaya Fatul Muhammadiyya nan su ma sun fito suna ta yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Kada ku manta kuna sauraron wannan ko kuna kallon wannan an gaishe ku sha'irai. Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Masha Allah. Kada ku manta kuna saurare da kallon mu daga nan tasha Amore na 10. Jama'a kada ku manta kuna tare da Amore na 10 TV. Har yanzu dai muna nan a cikin tawagar Green House domin su ma masoya ne na manzo Allah, ba a bar su a baya ba. An musu shira da soyayyar koyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Masoya ne na hakika da duba da irin gudunmawar da suke badawa a watan Maulidi na sauke farashin kayansu da kuma kawo musu ɗauki kamar yadda ya kamata. Abba Aliyu da Abba Salihu kana sanyo, Abba ya sai da Abba Ahmadu ya ɗan sanadera. Allah da gaishe wa Abba Amura kan daɗi, ƙara kare da kansala. Ga tawagar sarkin ado kenan, wakilin marigayi Alhaji Abdulkadir Gambarawa, sarkin ado na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ɗaya ne daga cikin tawagar zawiyar Sheikh Abu Katsina. Masha Allah, sarkin ado muna godiya, fatan za ka sauka lafiya. Ga kuma tawagar Alhaji Halluru nan mai kayan doki, Alhaji Halluru Magaji mai kayan doki Katsina. Shi ma masoyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi nan ya fito yana nuna farin cikinsa a ranar zagayen gidan Abba Abu
kafin daɗi. Alhaji Halliru Magaji mai kayan doki kenan. Ina maka fatan alheri. Allah ubangiji sauke ka lafiya. Allah sauke ka lafiya. Masha Allah, ta yi ga Alhaji Halliru Magaji kenan. An gaishe ku masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gaishe ku masoya fiyayen halitta manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah ubangiji ya sauke mu lafiya. Allah ya sauke ku lafiya. Allah kuma ya sa taro ya tashi lafiya. Qur'ani da yi ka kuma gare ka wasu a gidan wannan ko dirfin don uwar shi wannan ne ba ne ko su ba an ga kuka ba ka da Qur'ani kana da kuka kana da ki sarki Masha Allah. Alhamdulillah, ga tawagar Abba Mazambali nan ga masu kowane suna busa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga shi Abba Mazambali nan cikin rumfarsa cikin tawagar Sajima fatan alkhairi daga nan Amore na Goma TV. Allah ga abin da zamili nan insha Allah kuma da nan baya kamata sai
Thank you.